Hello traders, welcome to the part 5 video. In this video, za mu yi karatu akan SMC Entry Models. Menene SMC Entry Models? SMC Entry Models su ne models ɗin da smart money traders suke amfani da su domin shiga kasuwa. Sometimes idan kai fitar da directional bias ɗinka, kai marking point of interest, zaka market ba ta zuwa ta ɗau wannan point of interest ɗin naka. Sannan kuma ta je TP ɗinka kenan ka yi missing trade ɗin. Me dalilin da ya sa ake missing wannan trade ɗin shine smart money traders, market makers ba su da certain rule da za a ce dole wannan point of interest ɗin za su use su executing trade ɗinsu. Suna yawan caccanja entry models ɗinsu domin su rikita ka su retail trader ka ringa tunanin cewa market is random. Ka ringa tunanin cewa strategy ka baya aiki. Kullum aikin wannan market maker shine su rikita ma tunani. To don haka ya kamata ka fahimci duk wani dabarun smart money traders suna yawan caccanja entry models ɗinsu. Sometimes zaka sun using order flow, ko kuma su using order block, gobe su using FPG, jibi su using inducement sweep entry model, jibi su using engineering liquidity entry model. Suna caccanja entry models ɗinsu ne domin su rikita retail traders. Abin da za ka yi as wanda yake trading SMC concept. SMC concept yana nuna ma, yana koya ma yadda za ka yi following footprint na market makers. Ba zai yi ka iya defeating market makers ba, ka iya defeating ɗinsu ba, sai dai ka ringa following footprint ɗinsu duk inda suka yi ka bi su ka yi taking opportunity. Yau za mu yi karatu akan wannan entry models sun guda biyu, inducement sweep entry model da kuma engineering liquidity entry model. Firstly, za mu fara bayani dalla-dalla akan diagram before mu shiga cikin chart. Idan muka duba nan, za mu ga wannan break up structure ne. Wannan kuma inducement ne. Okay. Wannan kuma inducement. Idan muka duba nan wajen, lokacin da market ta yi creating boss, an samu valid break up structure. Sai market ta zo ta yi taking inducement. Za ta yi taking inducement, me ya kamata mu duba shine point of interest ɗinmu. Ne point of interest ɗinmu, muna da order flow unmitigated a nan. Unmitigated one. Wannan ita ce order flow ɗinmu da za mu yi as entry. Wannan ita ce order flow ɗinmu da za mu yi as entry. But idan ka duba a diagram ɗin za ka ga market ɗin da ta sauko haka ta yi taking inducement, ba ta zo ta ɗau order flow ɗin ba sai ta je ta yi hitting TP ɗin ka ta yi creating break up structure. Abin da ya faru a nan shi ne market makers
da market ta creating boss sai suka tashi kai creating inducement. Non fund of interest ne da kowa yake sa orders ɗinsa. To sai suka canja tunaninsu cewa ba za su yi using wannan order flow ɗin ba. Saboda za a iya samun retail traders suna da active sosai a nan kuma, ko kuma ba su da active sun fi active a nan. Su kuma aikin smart money traders shine suna bin inda akwai liquidity ne su hitting, su je su collecting wannan liquidity su tafi. Idan ka duba nan wajen, a wajen wannan inducement ɗin a nan liquidity nasu yake. Da suka yi taking ɗinsa tunda sun samu enough of liquidity da ya ishe su, to ba za su damu su zo su ɗau wasu orders a nan ba. Iya nan ɗin ya ishe su su moving price ɗin sama. Za su zo su yi taking wannan inducement ɗin. Lokacin da ka an yi taking inducement za ka iya komawa lower time frame ka duba. Idan ta yi correcting haka ka duba change of character. Idan an samu change of character sai ka ɗauki trade ɗinka as SMC as Inducement Sweep Entry Model. Abin da nake so ka fahimta shi ne, ba zai yi a ce za ka yi using kowane model ba. Idan ka tsaya kai mastering guda ɗaya ishe ka kai using strategy ɗaya kai mastering ɗinsa yadda ya kamata. In kai mastering ɗinsa kai using ɗinsa shi kaɗai. Idan har order flow ka zaɓa a matsayin strategy ɗinka, kai zaman to order flow kawai kake trading, hakan zai sa ka fahimci win rate ɗin wannan setup ɗin da kuma risk reward ratio ɗin da kake targeting. Ka tsara plan mai kyau. Idan order flow kake using ya zaman to kullum order flow za ka dinga using. Idan kuma order block kake using ya zaman to order block kawai kake using. Idan kuma inducement sweep za ka dinga amfani da shi ya zaman to inducement kawai kake using. Lokacin da ka samu setup ka duba ka an yi sweeping inducement sai ka amfani da shi. Idan kuma order flow ne kake using, za ka zo duk lokacin da ka samu order flow bayan dai ka yi fitar da directional bias ɗinka, za ka zo ka fitar da ka sa position ɗinka a order flow code. Ka sa position ɗinka a order flow. Ko da market da ta zo ba ta ɗau order ɗinka ba, ka yi missing entry, ka tafi TP, sai ka jira wannan setup ɗin. Saboda ba zai yi a ce duk setup ɗin aka tashi inducement za a ringa sweep ba. Abin da ya kamata kai shi ne ka tsaya ka fahimci cewa wani setup ne ya fi consistently ya fi maimaituwa. Idan har order flow ya fi align da strategy ɗinka, to ka tsaya kai mastering iya order flow entry model. Lokacin da aka zo aka ɗau order flow ɗinka, ka sa stop loss ta je TP. Ko da ba a using order flow ɗinka ba as entry, an ɗau inducement, sai ka ƙyale market ɗin ka jira next setup. Wannan inducement sweep entry model kenan. Akwai kuma engineering liquidity entry model. Shi ma like inducement in ake taking inda kan inducement liquidity ne, but shi kuma engineered liquidity ba inducement ba ne. Idan muka duba a wannan
diagram ɗin mun sami an yi taking inducement. To shi kuma engineering liquidity ana samun sa ne a bayan fullback ɗin da za a yi creating bayan inducement ya yi taking ɗin shi. Last fullback ɗin da bayan shi kawai point of interest za a ɗauka. Let assume yanzu kana da order block ɗinka a nan a matsayin point of interest. A matsayin point of interest ɗinka da aka yi entry. To sai ka sa limit order ɗinka a matsayin order block za a zo a ɗauka shine point of interest ɗinka ka shiga trading kai targeting high. Shi engineering liquidity sweep entry model za ka ga market ɗin maimakon ta zo ta ɗau wannan point of interest ɗin naka sai ba ta zo ta ɗauka ba. Tana sweeping liquidity nan, tana sweeping wannan liquidity kawai sai ta yi moving high ta je ta yi taɓa TP ɗinka kaga kenan ka yi missing entry ɗin. A nan abin da ya faru smart money traders da suka zo suka yi sweeping wannan liquidity sun yanke shawarar cewa iya wannan liquidity ya ishe su. Sai engineering market ɗin ta tafi high ba sai sun zo sun ɗau wannan point of interest ɗin ba. Wannan ƙananan kifayen sun ishe su. Idan aka ce ƙananan kifaye ko kifaye ana nufin retail traders kamar ni wanda zan shiga trading da dala 100, dala 1000, dala 10,000. Duk ƙananan kifaye ne ba mu da kuɗin da za mu iya juya market. Wanda su ne manyan kifaye su ne wells, market makers, financial institution da suke da kuɗin da za su iya juya kasuwa kamar millions of dollars zuwa billions of dollars. To za su zo nan iya sweep entry model ɗin nan. Iya shi kaɗai za su use it as target as point of interest ɗinsu ba za su use wannan point of interest ɗin da kai retail trader kake expecting ba. Abin da nake so mu fahimta shine smart money traders ba su da accurate point of interest ɗin da suke using koyaushe sukan iya canja point of interest. Za ka using wannan point of interest ɗin a matsayin entry model ɗinka amma su sukan canja shawara su using ɗin shi. Kaga idan ka fahimci haka cewa market kullum takan canja yanayinta za ka daina damun kanka cewa dole sai an zo an ɗau wannan point of interest ɗinka. Ko da ba a ɗau wannan point of interest ɗinka ba a set of biyar ba zai yiwu a ƙi ɗaukan guda uku ba ko da za a bar guda biyu. Sai ka tsara plan, ka tsaya ka tsara wani entry model za ka ringa using order block ne ko order flow ko inducement sweep ko engineering liquidity duk wanda ka zaɓa sai ka tsaya ka yi mastering ɗinsa yadda ya kamata. Ka tsaya ka ringa using ɗinsa shi kaɗai. Hakan zai sa ka fahimci win rate ɗin da yake bayarwa sannan kuma ka fahimci risk reward ɗin da yake bayarwa consistently sai ka gina trading plan ɗinka. Wannan su ne entry models guda biyu. Akwai engineering liquidity akwai kuma inducement sweep entry model. Wanda mun yi karatun order flow da order block a part 3 da part 4 video. Yanzu za mu shiga cikin chart na nuna mana inda abin yake a cikin chart. Da muka duba nan a cikin chart 30-minute time frame nan mun samu break of structure. Da muka samu break of structure sai nan wajen muka yi marking ɗin shi as inducement. Wannan break of structure ne. Wannan kuma shi ne target ɗinmu inda za a zo a ƙara creating break of structure. Ina ne point of interest ɗinmu?
Fun of interest ɗinmu shine wannan order block ɗin. Ita ce fun of interest ɗinmu. Za ka ga as normal retail trader za ka wannan order block ɗin, sorry, wannan order block ɗin ita ce high probability point of interest ɗinka, inda kake da high probability market makers suna da fun of interest. But idan ka duba za ka kuma ba su zo su yi respecting ɗinta ba, kawai da suka yi inducement, da suka yi sweeping wannan inducement ɗin, kawai suka juya kasuwar suka tafi suka je suka ɗauki, suka je suka ƙara creating boss. So abin da aka fahimta shi ne a nan wajen sun canja tunaninsu, sun samu iya liquidity da ya ishe su a nan wajen. Da haka ba sa buƙatar wannan ƙananan kifayen na nan wajen. Idan ka samu irin wannan setup ɗin, lokacin da ka making inducement ɗinka, idan kana using inducement sweep entry model, to ana zuwa ana ɗaukan wannan inducement ɗin, ana zuwa ana ɗaukansa. Abin da aka yi ba za ka jira wannan point of interest ɗin ba, saboda kai ba ka using ɗin shi. Za ka koma ƙaramin time frame. Wannan 30-minute time frame ne, za mu using 5 minutes a matsayin entry ɗinmu. Sai ka duba daidai inda aka yi sweeping wannan inducement ɗin, sai ka nemo change of character a ƙaramin time frame. A nan wajen an yi inducement, nan wajen low, kaga an zo an taɓa nan wajen a matsayin change of character. Nan wajen shine change of character ɗinka. Ana samun change of character, me ya kamata kai in kana top down analysis SMC shine za ka sa Fibonacci ɗinka, ka nemo premium level kai selling ana. Inda selling za ka yi selling ne a premium level. Premium level yana farawa ne daga ina, daga above 50%. Daga nan zuwa, daga 50% ɗin nan wajen zuwa nan shine premium level ɗinka. A nan wajen wannan level ɗin, in dai farashi ya zo to a nan za ka yi selling. Idan haka za ka sa position ɗinka a nan 50% ɗin nan, stop loss ɗinka kuma PD high ɗin nan, TP ɗinka kuma wannan low ɗin. Daga goma 30-minute time frame ɗinka za ka ga setup ɗinka ya fita. Wannan ga wanda zai ringa using inducement sweep entry model. Idan har inducement sweep entry model ne ya ma, sai ka tsaya kai mastering ɗinsa. Amma abin da za ka fahimta shi ne ba ko da yaushe ake using inducement sweep a matsayin entry model ba. Ba ko da yaushe smart money suke using ɗinsa ba. Sukan fi amfani da high probability point of interest, order flow ko order block. Sukan using wannan, sun fi using wannan sosai. Sometimes ne ba sa using saboda idan expectation na traders yawa akan wannan point of interest ɗin, ba sa buƙatarsa. In dai suka samu liquidity da ya ishe su a nan wajen, to a nan za su yi executing trade ɗinsu. Wannan shine abin da nake so ku fahimta. Ka tsaya ka zaɓi strategy ɗaya. SMC concept ne, akwai strategy kala-kala. Ina ga tun da muka fara karatun nan, mun yi strategy kala-kala na SMC. Ɗaya za ka ɗauka kai mastering ɗinsa, ka fahimci yadda ake aiki, kai backtesting chart, ka ga sau nawa yake maimaituwa, ka duba win rate ɗinsa, sannan ka duba risk reward ratio ɗin da yake bayarwa, sai ka haɗa da plan ɗinka. Kai day trader ne, scalper ne, swing trader ne, sai ka duba ka ga wanne ya daidai da tsarin trading plan ɗinka, sai ka fitar da strategy ɗinka. Haka mutum yake samun strategy. Dai idan kana so kai zama profitable trader, dole sai kana da proven edge. Edge shi kuma shine value setup da kake using ɗinsa. A plus setup ɗinka da za ka tsara ko da yaushe in ka shigo chart shi kake nema. Idan baka same shi ba, sai ka haƙura da trading ɗin. Idan kuma ka same shi, sai ka using opportunity kai apply risk management ɗinka, kai apply plan ɗinka da kake using in za ka shiga trading. Wannan shine sirrin da successful traders suke amfani da shi, suke yin nasara a cikin trading. Ba sa using random strategy. Yau su koma price action, yau su koma SMC, gobe ICT, ba sa wannan.
ɗaya suke ɗauka, sannan kuma a cikin concept ɗin ma su ɗau setup ɗaya su yi mastering ɗinsa. Sai ka ɗau setup ɗaya kai mastering ɗinsa, kana mastering ɗinsa ya zama shi kawai kake trading. In kana bacci ma wannan setup ɗin ya kake mafarki. Idan ka shiga chat shi ka zo nema. Idan baka same shi ba sai ka haƙura da wannan trading ɗin har sai lokacin da ka samu wannan setup ɗin naka. Wannan shine yanda smart money traders suke trading. Abin da nake so mu fahimta bayan wannan shine SMC ba wai kawai strategy bane, yana koya ma yanda za ka yi tunani irin na market makers. Yana koya ma yanda za ka yi tunani irin na market makers. Ka sani cewa market makers ba sa trading kamar yanda kai kake trading. Dole sai ka tsaya ka fahimci psychology yanda su suke trading, sannan kuma za ka fahimci SMC concept ɗin yanda ya kamata. Bissalam.